Pour jury 1, première, Nana Khadija Abdulrahman Alha, du jeune cadre. Jury 2, Amatullahi Situ Dandela, de Nadama. Shagulgulan bayyanar da sakamakon jarabawa na ƙarshen karatun firamare na wannan shekara ta 2026 kenan a Inspection Communale na Enseignement Primaire et Préscolaire ta ma'aikatan Maradi Turwa, wato Inspection Maradi Turwa ta Maradi Gari. An bayyana sakamakon jarabawa na firamare a cikin Ecole Magama a yau Litinin 29 ga watan Yuni 2026 a ƙarƙashin jagorancin Madan Abdu Maryama Mamman, Inspectrice din ta Maradi Turwa. Bikin bayyana sakamakon da ya samu halartar kungiyoyin farar hula, kungiyoyin malaman makaranta, kungiyoyin uwayen ɗaya wato FCC da illahirin jama'an makarantar ta Maradi Turwa, kawo daga kansilolin na fannin makaranta da shugabannin makarantun firamare da uwayen ɗaya da kuma ɗiyan da suka yi jarabawa. Dangancen da hakan ne Firizidan na FCC Komin Turwa ya ce. Mu Allah godiya dangance da irin faɗin tashi da Inspectrice ta yi tare da konseye ɗinta da sauran ajen ɗinta, irin ƙoƙarin da suka gwadi, kuma bisa ga malamanmu na makaranta an sayan tun daga mushani har kai madani, irin jan ƙoƙarin da suka yi lakwal-lakwal, sai mu ce muna musu godiya. Bana sun gwadi ma'aikata ne su, tunda muke ba mu taɓa samun 80% ba in ba bana ba, to sai mu ce muna godiya 100%. Allah saka musu da alheri, mun samu sakamako irin yadda ya kamata kowace lakwal. Allah ubangiji ya ƙara arziki. Muna fatan baɗin da rai mu 100% ya kasance 100% ma aka yi, muna fatan wannan. Shi ma shugaban ma'aikatar jarabawa ta Inspection Maradi Turwa Mamman Lawali Inusa ya ce. Mun gode ma Allah da ya gwada mun muka fara, an ce duk abin da aka fara da kyau za a karewa da kyau. Mun fara da kyau cikin yarda Allah, kuma gashi alhamdulillah yanzu mun kare da kyau. Me yasa na faɗa haka? Dan na ji daɗi sosai, daɗin da bai da misali. Saboda sakamakon da muka samu bana ya ɗara na bara sosai. Tunda mun samu lakunoni wanda gaba ɗaya cikin lakunonin nan kowa ya samu. Muna da dai guda 7 wanda duk 100% suka yi. Alhamdulillah, bayan wannan muna da waɗanda suke bita kofa 100% yaran su samu, wanda su samu daga kashi 90 abin da ya sama bai kai kashi 100 ba, duka yaran sun samu. Kuma nan ma muna da guda 9. Kira mun kare kira tun da waga shekara muka yi wannan kira, kuma mun ga sakamakon kiran abin da ya bamu. Yaran sun gane, uwayen yaran sun gane, malaman sun gane gaba ɗaya. Wannan ya gwada mu yanzu dai an hankalta, an san me ake yi. Kenan ina jinjina ma duk wanda ya shahi yana kama makaranta, kan ɗaliban, kan uwayen yaran, kan malaman makarantai, kowa ina jinjina mashi. Daga bisani kuma Ashira Abu Konsayyen da sakatar din Maradawa a ƙarƙashin Inspection kin ta Maradi Turwa ya ƙara da cewa abin da za mu dan kutantawa bisa kan aikin da aka yi Maradi Turwa ga wanga sakamako da muka ji, insha Allah masha Allah mun gode ma Allah tunda mun samu sakamako wajen cikin 100 mun samu 80.30 wanda muka samu. Suke na wanga sakamako da muka samu gaskiya mun san aiki ne aka yi tukur, wanda kowa da kowa ya bada bakin kurkurin shi. Abin da ya shayi 'yan makaranta sun kowa san abin da ya kawo shi, abin da ya shayi mushanin l'école, le directeur d'école, kowa da kowa, les conseillers, les inspecteurs, l'inspectrice plutôt, kowa ya bada bakin kurkurin abin da ke iya yi don a samu a ci gaba su kan aikin ga da muka yi ba kwanci wani muka same shi. An shayi ba da horo na kwarai, bancin horo muke ba da ga mushani. Duk an kai examen bala ko aka composition sai mu lura inda yara ba su aiki ba, don mu ƙara shiga cikin makarantu mu ce ga inda ta kamata a kama mai yara. Shi yasa kenan duk kowane karatu aka, kowane examen aka yi examen bala sai mu analyze shi, sai mun binciko abin da yayi da abin da bai yi ba, kuma mu je mu kama mu samu ƙara ci gaba. Shi yasa muka samu wanga sakamako. Gaskiya muna ma Allah godiya da ba mu iko samu shi. A jin daɗin sakamakon na bana, ma'aikatar ilimin na firamare sun ba da lambar yabo ga makarantun da suka samu sakamakon jarabawa 100% da kuma wanda suka kusanci 100% da kuma awon da suka nuna jan ƙoƙari da samun bambanci sosai bisa karatun bara, kamar yadda Ashira Abun Konsayye Pedagogic ya bayyana. To wannan takardu da muka ba yabo na abin ga dan mu ƙara musu ƙari, kuma mu gwada musu jin daɗin. Kun gani akwai wanda suka yi
kashi 100 kenan kowa ya samu cikin wanda suka je NCMD kenan masha Allah dole mutumin da ya aiki kwatanta mai kashi daɗi wani abu kamar kana ƙara mutum ƙarin gwiwa ya samu gobe ya riƙe akana kuma yana sa wanda bai samu kana shi ba ce bari gobe shi ma ta samu kana mun ba da takarda ta bila ita kuma wadda suka matsa kusa da 100 su ma mun ƙara ba su goyon baya ne kuma mu ƙara ba su ƙoƙari su ƙara matsawa don samu su ce wannan abu sannan takarda ta uku muka wada ita masara wadda kama gabara ba su yi aiki ba ne gabarar da kudin akwai wanda ba su kai ba kashi 100 cikin kashi 10 da suka samu amma sun kai kashi 50 da wani abu kun ga kenan dole mutum da ya wanda kokari Allah ba shi a gwada mai an shi daɗin wannan abu kuma dan ya samu ya ci ƙara ci gaba da wannan abu gana shi yasa muka wada wannan takardu na temoyi satisfaction da aka bada da aka tunta musu na jin daɗi sun bar kokari bakin aikin da za su Momi Fulani, RUP TV, Maradi, Jamhuriyar Nijar.